wallahi na ga wata nan wurin na ga wata Allah ka bari wallahi ka san fa shi fa doro baban zuga in ya ga mata na sani wallahi sai na kira wallahi yanzu abin da za a yi ka gane ga shawara Sai can. a wallahi in zaman ka ni wani gano abin ga bare yanzu in zaman ka a sai aka ja mutumi na bai kamata Allah ya what Allah ka san ba kariya kaman ba kariya wallahi ya ne ziki wai what ina wannan Allah garbiya wallahi sun da na ganki hakan nayi ya kwanta kike to tun nake da baban zuga saboda kai da Allah sama ba kariya ka ba kariya ce wallahi ke dai wallahi wai ni ba ka san ko ni wai Allahu akbar wallahi na ga miki ko ke maka so da tidin ne daga nan wannan a matsayin da baban su ga kai na magana wallahi nan da ke gani jiya da hannun sojoji na kwana abokana ne tare muke wallahi ni da sojoji tare muke kuje gudan ma kwana shiru kawai dan zama abun nan wallahi Allah ya ba abun nan Allah dai ke dai idan aboki na yazo Allah abokina na zowa Allah wanga bari ta ka bari ga matsara da Allah ke da gani ai yanzu za mu je ni shi mu shawara wanda bari Allah wannan ga matsara ta mana ha ai wa zan ga diya ina kake kace da Allah kace da Allah wani ta shawara ce mu kaga Allah ya hau gare ka to da mu da kai mu kai ta daki mu shagara ba sa wallahi mu kai ta daki kawai mu je da Allah to mu je kawai mu kai ta daki zakatiya zangarbiya Allahu akbar Allahu akbar ina wakina mun ga daidai wa daidai Allah wallahi mun ga daidai wa daidai ne shi wallahi ya mai komai ga burau